الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم ما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام شيء قبل كراتون للتافي من البركة رجال والنساء حول الرسول صلى الله عليه وسلم mazaje da mataye da ke kewaye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abin da suka yi wa wannan addini don ya zo gare mu yace ahmiluhu ala zahri dakon kaya da sayyidina Umar yayi akan a gadan bayansa yana amirul mu'minin shugaban duniya yayi dakon kaya a bayansa qala aslam yace ɗansa ne kharajtu laylatan ma'a Umar ila harratil waqi yace wata rana ni da Umar mun fita zuwa wani guri can farfajiya bayan gari hatta idza kana bisiraran har sai muka hango wani wato alamun na mutane haka can daga nesa daga wani guri iza binarin da muka ɗan ƙara matsawa sai muka hango ga hasken wuta dai kawai irin kamar an kunna wuta faƙala sai Umar ya ce ya aslam ya kai aslam ha huna rakibun qad qasara bihim al-lailu wancan ina ganin ayarin matafiya ne dare musu suka yada zango a can gurin in talaqa bina ilaihim zo ka tafi mu je gurinsu fa atainahum sai muka zo gurinsu fa idham ra'atun sai ga wata mata ma'aha subiyani laha tana da wasu yara ƙanana nata guda biyu wa qadi mansubatil ala nar na'am wa qidrun mansubatin ala nar tukunya kuma an daura ta akan wuta mana an daura tukunya akan wuta wasu biyaniha yatabaguna su kuma innan yaran nata guda biyu suna ta kuka faqala Umar sai Umar yace assalamu alaikum amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ashabid dau'i ya kuma abota wannan matsuguni qalat sai tace wa alaikas salam aminci kai ma ya tabbata a gare ka qala sai yace adnu qalat adn auda yace in kusanto yana neman izini kaje da shari'a take ko sai yace sai tace da shi adn auda in ka so ka karaso in ka so kuma ba sai ka zo ba fadana sai ya karaso fa qala sai yace ma balukum menene labarin ku na tsince ga kike anan yara suna ta kuka qalat sai ce ƙasar binan layl dare ne ya mana nisa walbar ga kuma sanyi na damu mu ƙala sai ce fa ma balu haƙula sibiyanati me ya labarin waɗannan yara guda biyu ya tabaguna wanda suke ta kuka ƙala sai ta ce minal jiyo suna kuka ne saboda yunwa fa ƙala sai Umar ya ce wa ayyi shay'in ala nar me wannan to kika daura akan wuta qalat tace ma'un u'alliluhum bihi hatta yanamu ruwa ne kawai na sa a tukunya nace musu abinci nake dafawa ina lallashin su har su samu su yi bacci amma ba mu da ba abin da zamu dafa da mu ci kawai na dai dafa ruwa ne a tukunya ina ta lallashin su har su samu su yi bacci sai ta ce Allahu bainana wa baina Umar ai Allah sai ya mana hisabi tsakaninmu da Umar yana shugaba gashi muna kwana da yunwa bata san shine yazo ba wa raja'a yahrulu ila fa baka Umar sai Umar yayi kuka ya fashe da kuka wa raja'a yahrulu ila dari daqiq sai ya tafi yana gaggawa zuwa ga inda ake ajiyan gari na abinci saboda yawanci
su gari ne suke yin gurasa da shi, shine dai abincin nasu. Ana ganewa. Fa akhraja adlan min daqiq, sai ya fito da wato kaman ma'auni, ma'ana wani buhu wanda yake na gari, wa jarafan shahmi, da kuma wato wani mazubi na mai, abinda ake zuba mai. wa qala sai yace ya aslam, ya kai aslam, ihmilhu ala zahari. Kaga abin na da nauyi ko in shi kadai ne, in ba fa karfa ne, amma da yake babban buhu ya dauko misali da babban jarka, kaga in shi kadai, in abin ne zai iya dauka shi kadai, in kadai ya dauko ko, to kaje yadda suke ko da yawa suke bayarwa ba kadan ba. har sai da yace wa dan shi kama mun, ka aza mun a bayana. na gane yace ihmilhu ala zahari, kama mun ka aza mun ga bayana. fa qala wa qultu, sai na ce ana ahmiluhu anka, bari kawai dai zan iya dan daukan maka, tunda kai sarki mai shugaban mu'mine ne. fa qala sai yace a anta tahmilu wazri yawmal qiyama, shin kai zaka dauko min zanubai na ranar tashin alkiyama? in nayi wannan zanubi, nayi laifuka, kowa zai dauko ya hamilu yawmal qiyamati wizra ko, zai dauko ne, ce to kai zaka dauka min wannan? sai yace a'a, ce tun ba kai zaka dauka min, babbar ni in kwaci kaina a gurin Allah. an gane ai, ina muke? fa hamluhu ala zahri, sai na kama masa aka aza a bayansa. wan dalaka ila almar'ati, ya tafi gurin wannan mata. fa alqa an zahariha, sai zo ya aje wannan, fa alqa an zahari, ya aje wannan abu daga bayan shi. wa akhraja min daqiq, ya fito da garin kullun wannan, fi qidrin, ya zuba a cikin tukunya. wa alqa alaihi min shahmin, ya zuba mai. waja'ala yanfuku tahta al-qidri, haka Umar ya duka yana ta busa wannan wutar, dan wutar ma ta kusa mutuwa, ya dinga hurawa, ya kara mata karmami. ana ganiya. waddukhanu yatakallala lihiyatahu, hayaki yana turnike masa gemunsa, sa'atan, tsawon lokaci. thumma anzalaha anin nar, sannan daga baya sauke tukunyar daga wuta. wa qala yace ataini bi sahafatin, je ka kawo min abin kwanan zubawa. fa utiya biha, sai aka kawo masa. fagarafaha, sai kamfato ya ɗebo. summa tarakaha baina yaday sibyan, da ya kamfato ya zuba a cikin wannan kwanan abincin, sai ya aje a tsakankanin yaran nan. wa qala yace kulu, ku ci. fa akalu, sai suka ci. hatta shaba'u, har sai da suka koshi. wa imra'atu tad'u lahu, ita wannan matar tana ta masa addu'a. wa hiya la ta'rifu, bata san shi ba, bata san shine shugaban mu'mine ba. falam yazil indahum, bai gushe ba yana tare da su, hatta na masu sigar, har sai da wannan ƙananan yara suka kuka, suka yi bacci. summa aslahum bi nafaqatin, sannan ya kawo musu, ya aje musu wani kayan abinci wanda za su ci gaba da amfani da shi. wan sarafa, sai ya tafi. summa aqbala alayya, sai ya juyo ya kalle ni. fa qala, sai ya ce ya aslam, ya kai aslam, al-ju'i allazi asharahum, kaga wannan yunwar da ta sa suka yi kwanan dare ba su ci abinci ba. wa abakahum, kuma ta sa suka yi ta kuka. wa ahabbtu alla ansarifu hatta ara ma ra'aitu, shi yasa mun naji cewa ba zan iya tafiya in basu ba, har sai na ga sun koma halin da na gansu a yanzu, cewa sun ci sun koshi sun samu kwanciyar hankali. to wayannan shugabannin ka hada da wannan, kaga yanzu ai inqilabul mawazin ne ko, wanda za su gana kama karbewa za su. to me yasa suke daddara muku haraji? ku kuke wahala ba ku ci da kanku, ku ne asibitin kanku, ku ne makaranta yayanku, ku ne kaza, ku ne kaza, kuma abi ku a tatse ku. ana gane ta. wani ya ce wancan yana hawa da minti 10 ya jefa ƙasa cikin masifa. da mun ya kai minti 10 ma? ya kai minti 10 ba ku? ya jefa ƙasa cikin masifa, ya ce ya cire tallafi, shikenan aka shiga tangal-tangal. Allah ka sa mu dace.
na'am ya amirul mu'minin, shi wannan shi Aslam sai ya ce na'am, haka maganar ka take ya kai amirul mu'minin. Wa sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi gaskiya iz yaqulu a yayin da yake cewa khaba abdin wa khasira, bawa ya taɓe kuma yayi asara. Lam yaj'alillahu ta'ala fi qalbihi rahmatan lil bashari, duk mutumin da Allah bai sanya a zuciyarsa rahama, tausayi daga ɗan adam ba, to wannan bawa ya taɓe kuma yayi asara. Wannan shine wato dai ci gaba da muke har yanzu a cikin tarihin Sayyidina Umar. Abin makaranta na daidai Allah ya bamu ladan sa, wanda muke kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin.